Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da ni a cikin wannan tasha tawa mai ɗumbin albarka mai suna Duniyar Fasaha. Insha Allah tutorial namu yau zai mana bayani ne akan for loops, wato for loops inda ake amfani da for loops a Python. Kafin nan zan so na mana bayanin menene loop yake nufi. Kamar yadda muka sani, kalmar turanci ta loop tana nufin a ringa maimaita abu, wato abu ya ringa zagawa shine ma'anar kalmar loop. To a Python programming ko kuma ce a programming languages, kowane programming language akwai hanyoyi guda biyu da ake amfani da su wajen looping abubuwa, wato wajen da ake maimaita abubuwa. Akwai for loops da while loops. Shi for loops ana amfani da shi ne wajen maimaita abu da ake sa irin iyakan number da ake so a sa shi, kuma while loop idan ana so amfani da condition shi ake amfani da shi. Misali a yanzu ina so ne printing sunan na su 5 ko su 10 misali. Ina so ne printing Ibrahim su 10, bari ba ce ne ba sai na ta rubuta Ibrahim har su 10 ba. Misali za mu gani kamar haka ma. Ina so na wuce Ibrahim, ba wai zan zo na ce Ibrahim print Ibrahim misali Ibrahim a haka sai na zuwa sai na yi so layi 10 ba. Wannan zai yana ba da wahala, shi yasa aka kirkiro for loop. Amfanin for loop kenan, za ka yi amfani da for loop ne ba tare da ka je ka sha wahalar rubuta su haka so wajen 10 ba. Misali 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. To aka za mu ga cewa zama na printing Ibrahim su 10. Amma shi ne ce mana wannan yana da wahala, zai kuma ci time da sauransu. Akwai hanyar da ake bi wanda za ka yi amfani da for loop ka rubuta wannan abin naka ba tare da ka rubuta wannan wahalar su 10 ba. Abin da yanzu tsarin yake shine za ka je ga understanding da abin yake ne, structure din abin yadda yake. Za ka ce for i, misali i zai zama sunan variable ne misali, ko za ka yi amfani da i ko j ko key. Duk da cewa za ka yi amfani da kowane suna, ga dama amma amfani da i, j da key. Sai ce for i in range. Sai ka zo ka rubuta number da kake so abin da kake so ya rubuta ma. Misali nan sai na rubuta 10, sai na zo nan sai na sami color, sai da layi na gaba sai da indenting din shi zuwa four space. Amma ko ina zuwa layi na gaba automatically to ne zai mai mun da shi zuwa four space ne kamar yadda muke gani. Yanzu za mu mai da shi sai na rubuta mai print abin da nake so na aikata su 10, sai na rubuta misali ce Ibrahim kamar haka. A nan wannan muka printing za mu ga automatic Ibrahim su 10. Haka wannan hanya sai ta kunna mana wancan ya fi na farko wancan sauki da muke amfani da shi. Wannan ya fi sauki saboda layi biyu gashi nan mun yi abin da muke a layi 10. To idan ma ko su 100 ne ko so miliyan nawa za ka rubuta, kana rubutawa haka za ka ji ga Python abu executing din shi. Gashi ne na rubuta mana su wancan abin da na rubuta misali kamar miliyan 1 kenan, na rubuta mana su miliyan 1. To haka shi ne inda ake amfani da for loop. Yanzu bari ta matsaya ba sai mun kai karshen zuwa wannan miliyan 1 tukuna, shi zai tsaya mana da rubuce-rubucen nan. To haka kuma ka ci zai ci ta duk da cewa yana abin da sauri ne, amma duk da ka bara mai jiransa ba. Sannan dole sai da na fita daga program ɗin na sake dawowa saboda ya fara mana wannan printing na abin so miliyan 1, wanda kuma mu ba wai za mu tsaya mu jira shi ya mana printing so miliyan 1 bane. Da fatan an fahimta. Misali na farko zan so mutum ya je creating program wanda zai rubuta mana barka so 6 a layi biyu ba tare da ya rubuta barkan nan ya je amfani da print so 6 nan ba. Kamar haka kenan, misali print barka. To ba wai ina so ka je ka ta mana printing din wannan abun ka ringa pasting din shi so 6 bane. Ina so kawai ka rubuta ta hanyar amfani da wannan for loop din da muka yi amfani da shi a can. Inda zamu amfani da for I in range. Misali sai na ce 6, sai na zo nan, sai na zo nan sai na sami column ina, sai in ji layin gaba sai na rubuta mai print barka. Gashi nan kamar haka za mu gani gashi ya mana printing barka so 6. Kamar yadda darasin mu na baya ya nuna mana da za ka yi creating program wanda zai ansa number daga user sannan ya nemo square na wannan number. To haka shi ma za mu amfani da for loop domin ya ansa number so 3 sannan ya nemo mana value din square ɗinta so 3. Wannan misali na farko kenan. To misali na biyu kamar yadda na faɗa mana a na makamancin program din, zaka ansa number sai baka square na number. To yanzu shi ma za mu yi haka ne, amma zai ansa number so 3 ya ba mu square din shi so 3, ya mana printing din square din nashi so 3. Misali a nan wurin sai mu zo mu goge wannan line kenan, sai mu zo mai da wannan 3, wato zai mana aikin so 3 kenan. Sai mu zo line gaba sai mu ce me, sai mu ce no is equal to ever. Ba dole sai number, ko ina sa mu ne duk number, duk sunan da ke amfani da shi is number.
ever sai ce impute sai ka saka number, misali ka saka number, sun ce square ɗinta a layin gaba kenan, sun ce print square ɗinta is equal to, misali sun ce norm times norm a nan kenan ko norm times nan, ko kuma na ce norm asterisk 2 kenan, norm times norm daidai yake da norm square kenan, nan mai su power of 2 dukkan da muka amfani da shi is normal. To yanzu sai mu ce me, a sai mu je can karshe sai mu ce loop din ya gama a nan wurin, mu ce print an gama. a nan idan muka tsama ka duba za mu ga cewa nan wurin yana maimaita mana abin da za mu executing a cikin wannan layukan nan da mu wannan space da muka bada guda hudu, wato inda muka indentation din su wa'annan layi kenan. Zai maimaita mana shi sau uku, haka kamar da program ɗin na baya ne muke yi amma mun maita shi sau uku sannan sai muka zo muka yi printing an gama da ƙarshe. Ba za mu yi run ɗin shi muga yadda zai kasance. Suka ce ka saka number, misali na saka 3, suka ce square ɗinta is equal to 9, suka ce na ƙara saka number na biyu loop na biyu, sai saka misali 4, sun ce abin shi 16, suka ce na ƙara saka number, sai na saka 8, kashin ya ba mu 64, sai kuma sannan zai an gama da ƙarshe. Da fatan an gane da wannan abu yake amfani. Dama na gama da Python ina bin abin layi nan wurin mun gama cewa muna so mu yi abu sau uku, nan kuma ga abin da za mu yi sau uku nan kuma sai mana print nan abin da muke so da ƙarshe kamar yadda muka gani a cikin screen. A misali na gaba kuma zan so mutum zai create program ne wanda zai printing A sannan ya printing B, sannan bayan nan sai ya zo mana printing C da D so nawa, so 5. Bayan mana printing D da C da D so 5 sannan sai ya zo mana printing E so 1. Bara mu gani da shi kuma zai kasance. Mu zo mu fara cewa print A kamar yadda za mu gani a yanzu, print A sai ka sa A ɗinka a ciki, sai mu zo layi na biyu mu ce print B, sai mu je layi na uku sai mu ce mai for I, inda sau 5 muke so mu printing din su for I in range 5 kenan ko, for I in range 5 sai mu ce mai colon, sai mu je layi na gaba sai mu ce mai print C, kamar haka kenan, sai mu zo mu ce kuma print D, tunda D da C da D ne muke so mu printing din su so 5 kafin nan sai mu printing E daga ƙarshe. Tsayan wasu mu zo mu sa D, sorry na sa small letter, sai mu yi can layin ƙarshe sai mu ce mai print mai E kamar haka. Yanzu bara mai run din shi mu ga yadda zai aiki. Gashi nan A B C D so 5 sannan sai zai printing E. To amma misali yanzu mun ga cewa wannan ya bada printing C D saboda mun yi amfani da for I in range din a tare. Amma idan muna so mu C so 5 ne sannan mu zo mu D so 5, sai dai mu zo mu sake dawowa wannan layin na farko shi ma mu ƙara cewa for I in range 5. To shine zai mana su daban-daban. Amma tunda muka da muka bada abin a tare shine shi ma ba mu su a tare. For I in range 5, to zai mana su daban-daban ne, mana printing C so 5 sannan mana printing D so 5, sorry. Kamar haka kenan sai mu je mu printing din shi. Gashi nan za mu iya gani za mana printing A B C so 5 sai zo D so 5 sannan sai zo E so 1 kamar yadda muke bukata kenan. Abin da nake so na mana bayani a gaba kuma shine loop variable. Shine ce duk abin da ya zama a nan wurin for wani abu, to wani abin na gaba, misali yanzu anan wurin I din mu ita ce loop variable namu, za mu yi amfani da J, za mu yi amfani da K, su aka fi amfani da su. Amma kuma za mu yi amfani da kowane irin suna muka dama. Misali anan wurin zan iya sa J kamar da na faɗa mana, da muke run din za mu ga yadda yake haka zai tsaya, amma muka mai da shi J muka run din za mu ga yadda yake haka zai tsaya. Idan ma muka zo muka sa suna misali for name ko for IB, misali IB for IB in range 15 ko 5 ko menene duk abin da kai ya ga mana wannan kawai loop variable ne. A iya matakin yanzu a iya da zamu fahimci shi kenan, kawai mu je gaba.
sai range function wanda shi ma na mana bayanin shi bayan mun yi bayar ba za mu je range function shi ne ce iya yawan da muke so mai printing nan abin da misali nan wurin zai kasance 15 duk number da ga damar sawa za ka iya amfani da shi daga 1 zuwa duk wani number da kake tunani za ka iya amfani da shi. Kashin za mu ga cewa nan zai mana printing D sun 15 ne, sanan D sun 15 zai mana printing su gasa muna iya ganin su. Wannan shine karshen tutorial namu na yau. A darasin gaba zan mana examples ne, zan kawo mana examples saboda na ga suna da yawa, shine shi ma na kirkira mai video na shi daban tukunna, example da ake amfani da follows wanda zamu ga yadda zamu create na game mai sauki mai daɗi kuma a cikin tutorial na gaba insha Allah. Kasance tare da bidiyon domin gaskiya bidiyon zai kasance bidiyo mai daɗi. Ina ba ku shawara da dan Allah ku danna subscribe domin kasancewa tare da wannan bidiyo duk lokacin da muka dora shi za ku same shi. Sai an jima, na gode.